sunana Mustafa Umar Zaria jigon karatun allo da nayi karatun allo ne a wata makaranta da ake ce mata makarantar Mallam Sarki dake unguwar Riman Kambari za a cikin birnin Zaria babban makarantar allo ne wanda ta shahara da karantar da alqurani mai girma kusan anan akai karatu har akai sauka aka taka wata mataki dai a cikin ita wannan makaranta din na makarantar Mallam Sarki so daga nan kuma sai zamanto aka ci gaba da karatu na haddan qur'ani a wata islamiya da take unguwar Fadaman Sarki suna cewa islamiyan Mallam Kamilu islamiya ne to amma sai zama a lokacin sakamakon allo da muka danyi kai komo akai sai zama mun fi nishadi a bangaren darasin Qur'ani sai Allah ya hada mu da wani malami ya rasu yanzu haka ina ci mishi Mallam Awwal dan baki sai zama mutum ne mai Qur'ani matakar gaske fitaccen matashi ne a cikin Zaria da kuruciyan shi ya rasu sai ya rike mu da ya ci karo da mu muna nishadi a bangaren Qur'ani so daga nan malami na biyu a bangaren Qur'ani shine babban malami gwani Abdullahi Abba wanda kusan zance na fara dalibtaka a gun shi ina da shekarun da bai wuce 13 14 ba a duniya kusan mun dauki tsawon lokaci tun daga wannan lokacin kuma har yanzu muna matsayin dalibai na ƙasa a gun shi kusan zan iya cewa gwagwarmaya mai ƙarfi na Qur'ani kaso 80% duka kusan a hannun shi alhamdulillah zamu iya cewa an cimma waɗannan nasarori din akwai makarantan hadda da nayi bayan hannun shi mun zauna da shi a gida mun zauna da shi a wata makarantan hadda na shi na unguwar Juma da shauransu wanda daga nan kuma na shiga wasu makarantan haddan saboda a lokacin dan tasowan da aka yi sakamakon wannan foundation din da aka sama na wannan karatun allo din sai zaman nishadin tana ta karuwa nayi makarantan hadda na Anwaru da suke yi a Sabar da Lahadi fitaccen makaranta ne a Zaria Anwarul Islam sannan nayi makarantan hadda kuma na Nurul Albab wanda waɗannan makarantun kusan su ne best makarantu a shekaru 30-25 da suka wuce a cikin garin Zaria yanayin tasowa zaka ci da ka'ida ne sai kayi boko wanda ita kuma za ga lokaci ne ita ma take bukata wanda mun rinka kallanta a matsayin kamar mai kawo mana cikas a cikin harkan hadda na alqur'ani mai girma sannan kuma ga harkan sana'o'i wanda mukan shiga harkan kasuwanci sannan kuma mukan shiga harkan sana'o'i kamar na dauki shekaru a harkan tailanci sannan na dauki shekaru kuma masu yawa kusan sama da shi ma kusan 25 din a cikin harka na irin magunguna na asibiti pharmacy haka to su ma zaka ga duka suna bukatar lokaci wanda hakan yasa tafiya har ta taba sanya na saba jaka na yi gabas da akan ci wanda in na tuno ni kaina na kan yi makaina dariya saboda lokacin da karancin shekaru shekara 2003-2004 a lokacin na tafi Gombe na zauna a kokarin da ake a karkare haddan Qur'ani saboda commitment sun fara yin yawa gashi dai ba ka hada shekara 20 bane a lokacin amma kuma harkokin commitment sun yawa sannan yanayi ya sa malaman da kake tare da su sun dora ka kuma akan harkoki na kaman ka wakilce su a wurin karantarwa ga makaranta a lokacin wanda shi ma ya zamanto an kafa makaranta wanda alhamdulillah ba za mu ce ta zama tannaki ba tunda an samu yabanya mai yawan gaske ta wannan janibi din ina da shafin da kusan zan iya cewa har kuka sai da ta sanya ni ko da dai tunda na faɗe ta ina ganin aƙila ba sai an faɗi sunan shafin ba amma dai a cikin suratul an'am inna allaha faliqul habbi wan nawa
to mun ta kai komo da ita mun ta kai komo da ita ban mantawa har sai da ni bacci na ƙara tashi kai sai ka gama sai ka ji kaman mana kainan kainan nan in an ce sura ne kuma ka cokam dinta so kusan dai za a iya cewa alhamdulillah sura dai kaman kasas dai zan iya cewa saboda na dan raina ta a karan farko ina kallon labarai ne to amma kuma sai ta rinka hade min da a lokacin haddan sai ka debo sai ka ji ka fada wata sura sai ka debo sai ka ji ka fada wata sura suran da nafi jin dadin karanta ta gaskiya ba kaman suratul tauba ilimi na kira'an alqur'ani ko qira'at a fagen alqur'ani mai girma bangare ne mai fadin gaske ilimi ne mai yawa kusan zan iya cewa gaskiya ba mu yi wani abu a cikin ta ba kuma koruwa ya dai ma dai ba mu gama ta ba ana dai kan koyo ne ita kanta mana ita kanta hafsun ma ba mu gama ta ba ana kan kokarin fahimtar ta ne alhamdulillah rabbil alamin sai dai kawai a iya cewa ana iya gane kowace ruwaya in an yi kuma ila inda ma ya bayu ana iya karanta duka ruwayan da ya zamanto ya bijiro wama khalaqana as-samawati wal-ardha wama bainahuma illa bil-haqq wa inna as-sa'ata la'atiyah fasfahi as-safha al-jamil inna rabbaka huwa al-khallaqu al-alim walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal-qur'an al-azim لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين